kowa zai iya taka ka, kowa in ce kowa na nufin kowa. Haka zalika a hakan kana haƙurin an taka kan yau oga ka yi haƙuri, ka fito ta jaruma ta gaura maka mari, ki yi haƙuri, ana nan sai ka kai wani matsayi da ba isa, wanda duk wanda ya maka wannan wulakancin ya ganka sai ji kunya, wanda fa shine fa lokaci kaza fa nayi wa kaza. yes, saboda shi Allah babu ruwan shi wajen ɗaukaka wanda yake so ya ɗaukaka. In kin zo idan kina sai da awara ne a bakin titi kika shigo Kannywood, Allah zai iya ɗaukaka ki zo ki zama wadda da ake ganin tana wancan unguwansu kuma a ganta tana wucewa da babbar mota. Za ka iya zuwa kana siyan kana kwasan kayan karfe ko wannan kana kaiwa wajen masu jari bola a gwada a baka kuɗin ka, gobe kuma ganka kai ne superstar din da ake ji da shi a arewa. Haka. So ni a yadda na ɗauki ɗaukaka shine hakuri kawai, gaskiya.